ni Maryam Umar zan kasance tare da ku da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin namu yana tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan kawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu yana da nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Port Harcourt da ke jihar Rivers State, inda za mu nasarar tattauna tare da Alhaji Shu'aibu. Masu da sauraron su sun cikakken sunanka da a matsayin ka kuma a wannan kamfanin a da farko suna na Alhaji Shu'aibu Wada, Chairman of Paraguay Organization Rivers State, kuma Treasurer a ƙungiyarmu na FECTA inda muke a nan jihar Rivers. Kuma mutum tarihin shigar ka wannan masana'anta. Masana'anta na haka maganar ta yi kenan. Wannan masana'anta ne tun da aka buɗe ta ko kafin a buɗe ta, ni ina harkar motoci ne na transport, kuma ina harkar kasuwa a sauran kamfaninnika, wanda har aka zo aka buɗe wannan masana'anta ta Indrama. Muka fara aiki muna siyan kaya muna tura arewacin Najeriya muna siyarwa, kuma wasu yan kasuwa suna tura kuɗi muna siya muna tura wasu. Har wannan kungiya ta kafu da albarka, kungiya na FECTA wanda Alhaji Usman Shehu ke jagoranta, wanda aka yi zaɓe kuma insha Allah muka kai gaci, wanda ina matsayin shugaba a cikin wannan kungiya na matsayin kungiya a cikin wannan kungiya. Ai tun mutumin da ya bar gida ka ai dole shi ya kasuwa ko ina take, kuma tun da harka ce ake yin ta harkar manoma, ai ba abin da ya fi noma yanzu a duniya. Dole zan shiga cikin harkar nan in ba da gudunmuwa kamar isoshi da arewacin Najeriya inda ake kai kayayyaki wanda za a kawo da shi. Dole insha Allah zan ba da gudunmuwa akan wannan abubuwa shi ne wannan. To ba ka daraja a wannan kungiya ko me yasa aka wata wannan matsayi? To gaskiya a matsayina na matsayin treasurer a wannan kungiya, na rike kungiyoyi da yawa, wanda na zauna a wasu kungiyoyi da yawa, kuma kamar da aka zo maganar zaɓe mutane suka matsa lalle sai na tsaya a wani position a cikin kungiyar, don an na ce na ga jama'a aka ce wani zan tsaya. To duk wayanda na sai kwamun da su kowane yin gurin ba wani ma wanda ya tsaya takara da gaskiya, kuma haka Allah ya sa wa gaskiya ina wannan matsayin da su. Dan kun kula za ku ga irin aikin da nake yi a nan kowane lokaci, kusan 24 hours wani lokacin ma muke a nan. To dole za mu shigo ba da gudunmawa, kuma da experience da muke da shi a cikin kungiyoyi dole za mu shiga ciki da ba da gudunmawa insha Allah. Daga fara wannan kasuwanci da yanzu, wani kana ci gaba da nasarori ka samu? Misali muna fuskantar matsaloli akan maganar sana'armu na wayan suke shigowa cikin al'amuran nan, ba masu gaskiya ba, suna irin dukin ɗin kaya har suna kwace kayayyakin mutane wanda barayi ne a cikin harkar. Wayansu kuma suna iya zuwa su karɓi kuɗin mutane akan za su kai musu kayan su ke siyarwa. To wayannan abubuwan tsakanin da Allah mun kawo ƙarshen wasu abubuwa da yawa daga ciki, wanda yanzu maganar kwace kaya ma da ake insha Allah an kawo ƙarshen su, dan yanzu sama da shekara guda ko wata hudu ba wani magana cewa an yi sisifin kayan wani ko kayan wani ya bata, saboda muna bin sau da kafa akan irin wayannan dokokin da muke kafa, kuma ɓata gari a cikin wani ayyukan kokarin korarsu a cikin shi ne magana ne gaskiya. Me ya fi ka ƙalubalantar su? Wato babbar matsalar da muke fuskanta shi ne wani lokacin an samu damuwa akan magana hawan farashin kayayyaki. Wani lokacin za a sai kayan kuma sai kayan ya zo ya tashi wanda mutane ba za su iya siya ba. Wani lokacin kuma ba za su gaya mutane ba za a rage farashin kayan. To shi sa muke kokarin yin magana a kai, gwamnati ta kawo gudunmawa a cikin wannan al'amari ya zama da cewa an samu sassauci a cikin wannan kasuwa na taki, manoma da za su samu sauki a cikin wannan al'amari. Shirin da kai kana da kamfanin ka ne? Ina da kamfani AS da Global Transit. Ina siyan taki da yake ba kamfani ne wai na wani produce wasu abubuwa wani, sai dai kamar kamfani ne na siyan kayayyaki da wanda in zan siya za ka saka zan iya tura ma kan ba da sunan kamfanin a siya in biya, wanda nake da registration da shi da kamfanin Indrama, nake siyan kaya a ciki, nake wani ɗan biskoti da mutane su. A matsayin ka na shugaban matasa, menene aikin wannan ƙungiya? Ƙungiyar Garkuwar Organization a Rivers
mun tashi da ayyuka ne saboda irin matsalolin da muke fuskanta irin matsaloli na matasanmu da suke samu da mu da wasu mutane a nan jihar kudancin Najeriya, wanda muna kokarin mu tafi da wani abubuwan mu samu zuwa lafiya saboda mutanen ba masu neman haihuwa ne. Kuma haka kungiyar ta ba da gudunmawa akan auren da wasu mutane wanda ba su da galibi. Bayan haka mun samu kyakkyawan mu'amala tsakanin mu da jami'an tsaro, don da yake duk inda mutanen mu suka samu damuwa muna kai gudunmawa mu zauna da su mu ga menene matsala a ciki kuma a samu mafita insha Allah. Akwai abubuwa da yawa wanda kungiyar ta bada gudunmawa kai, kamar irin yara da ake dubawa ƙananan yara daga kudancin arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, wanda mun yi takulin wayannan abubuwan da yawa insha Allah. Wani kira kake da shi wa matasa? Magana na gaskiya shi ne dole a kowane lokaci su matasa ba za a taɓa cewa an bar su kara zuba ba, dole sai a ringa jan hankalinsu da masana'antu da neman ilimi da sauransu. Yanzu idan ba mata ba, akwai lokacin da muka je ziyartar gwamna na jihar Rivers, wanda ya ce to dole zai kawo gudunmawa na cewa zai gina wata makaranta wanda matasan su samu abin yi, su samu ayyukan yi, saboda irin matsalolin da ake samu wasu rashin ilimi yasa suke bada damuwoyi a cikin jama'a. To kuma mun ji daɗi alhamdulillah har Allah da ya kawo wannan matsalar da ya samu yanzu aka ba shi social media. Muka tunanin in ya Allah da kuma za a sami haka, in Allah da matasan za su samu abubuwan. Wannan ƙungiya da ta kai tare da irin nasara da kuka samu kan ƙalubalen transfer. Kamar yadda muke magana, ƙungiyar ta samu ƙalubale da yawa, wanda magana na gaskiya shi ciyawan namu ya tashi sai ya ba da gudunmawa, wanda kamar yadda nake gaya maki maganar da bashin na kwace kayayyakin mutane, saboda kowane kaya kika duba akalla ya kai wajen naira miliyan 26. To akan wannan abubuwan akwai waɗanda aka kakkama muka haɗa su jami'an tsaro, kuma har aka kawo ƙarshen wannan abubuwan na bada wannan matsaloli. Da kuma kamar yadda na gaya maki wanda maganar kuɗaɗen mutane da suke ci wanda ba kai da ba dalili, duka wannan an yi takul ɗin wannan an samu sauki a cikin wannan abubuwan. Insha Allah. Akwai wani abu da za ka faɗa wanda bai magana a kan sa? Akwai wani abu da kake shirin faɗa wanda bai magana a kan sa? Ƙwarai kuwa. Wato abin da nake so yi magana shi ne akai, kamar yadda kuke zagayawa kudancin Najeriya, dole za ku samu wayansu mutane da za su bada gudunmawa akan magana da matasa wanda ba su yi, especially mutanen yaran wanda yan gwamnan da suke bada matsaloli a cikin al'umma. Amma alhamdulillah su ma na ga sun fara kai matakin cewa sun sa dokoki wanda idan mutum ba mai neman zaman lafiya bane ko kuma mai wani hali ne na banza, suna koran su a wajen su ko kuma su ladabtar da su har a zuwa ƙarshen abin insha Allah. Na biyu shine dole kamar a arewacin Najeriya tsakani da Allah za a taimaka mutane akan magana, especially magana noma, saboda da yawa za ka ji mutane suna complain akan magana hakan noma saboda siyan kayayyaki da su siya asara suke. Muna kira gwamnati don Allah ta bada gudunmawa a cikin wannan al'amari, a taimaka ma talakawa da kuma su masu harkar taki da manoma su samu fita akan wannan harkokin. Don kika duba kamar shekarar da suka wuce na ba shekara 2 zuwa 3 zuwa yanzu, abubuwan da aka yi ba ɗaya bane da yanzu. Mutane da yawa sun sare akan magana harkar noma, sun harkar su ya fita akan noma. To kuma in aka samu kuna kasu yin wannan akwai babbar matsala gaskiya. Kan matsalar tsadar taki da karanci, me yake kawo shi matsalar shi, duba daga shi kuna tare da kamfanin taki a nan? Abin da yake faruwa idan gwamnati ta shiga al'amarin, ai gwamnati na da sai akan magana tafiya a ƙasar ta, dole za ta iya kawo normal price da za a ce ga abin da ya kamata a yi kuma a bada gudunmawa. Yanzu da suka kawo abinci ba gashi abinci ya sauki ba, idan suka yi magana a cewa ga abin da suke so a jira kayan nan, dole za a sayar shi a wannan matsayin farashin kuma mutane samu sauki a kansa insha Allah. Daga wanda ta ce muna sha'awar mu'amalar da kwa China ne ba da samu. To insha Allah ni samu na ba mai wahala ba in Allah ya da. Duka inda aka haka transport ne a jihar Rivers sun ka tambaye wayansu shugabannin Allah da za a same ni a gaggawa ba wani matsala insha Allah. Ko kuma wasu shugabannin kungiyoyin insha Allah a jihar Rivers samu na ba zai wahala ba insha Allah. Kamar lambar waya da neman ƙarin bayani. Lamba na 08038879289. Kamfani shine ina da kamfani AS Wada Global Concept, kuma kamar yadda na ga maka ni mazaunin Bauchi State ne, tun da Fulani to local government.
ina harka nan kuma ina harka taki, fulawa, sugar, fertilizer duka ba wanda ba na harka. Insha Allah in dai mutum yana bukata zan gaya masa kamfar price da kuma riban da zan dora a sa kuɗi a biya ko a tura maka, kuma kana so a tura maka ka tura kuɗi a tura maka insha Allah ba da matsala. Ko ba iya Najeriya ba. Ba iya Najeriya ba. Ai kamar yadda na gaya maka last time, kamfanin nan yana kusan alaƙa da Afirka ne. Tunda shine babban kamfani a Najeriya da yake supply da taki kowanne ƙasa. Insha Allah. Masu mana da sauraro ana muka kawo ƙarshen tattaunawa da Alhaji Shu'aibu. To gashi ne dai shi zan gaya da makamansa suna da yawa. Gaya maka sunana Alhaji Shu'aibu wadda mataimakin cikin Fulani a jihar Bauchi State to local government. Kuma ni ne shugaban Kamfuwa Youth Organization a na jihar Rivers. Kamar a nan Pecta ni ne treasurer na Pecta na Indrama Refinery. Ni ne treasurer na kungiyar. Amma akwai sauran position da yawa wanda ba zan iya wata siya ba. To, kamar a maganar siyasa, tafiyar siyasa, muna da kungiya ita ma wanda ta yan arewa ce, kuma ni ne treasurer na testing. Shi ne. Kuma mai kamfanin. AS Wada Global Concept. Hajjar da bai mun gode. Allah ya saka da Mm, so,